ku ne za ku kawo mani, ku zai su fanu, ku ne in kusa ta kwance za mu kama ni da ku don mu daure ta. Shi yasa muka neme ku don ku kawo mani. Dan takarar shugaban karamar hukumar Jibiya a zaben ƙananan hukumomin jihar Katsina da ke tafe na shekarar 2025 Honorable Surajo Ado ya gana da hukumomin ilimi domin neman goyon bayansu da shawarwari domin bunƙasa ilimi a yankin. Taron wanda aka gudanar a ɗakin taro na sakatariyar karamar hukumar Jibiya ya haɗa da sakataren ilimi da kuma shugaban malamai na karamar hukumar Jibiya. A matsayinsa na tsohon malami, Surajo Ado ya jaddada mahimmancin malamai wajen ciyar da ilimi gaba, sannan ya sha alwashin cika masa alƙawurran da ya ɗauka idan ya samu nasarar zama shugaban ƙaramar hukumar Jibiya. Wanda ke cike da farin ciki, wanda muka haɗu nan ba don koyi ba sai don mai zumunci, mu kuma nemi alfarmarku in kuma hiɗe muku wani al'amari da zai shahidi. Wannan zumunci ya zan yi wasunku mun daɗe ba mu rabu ba mu haɗu da su ba, kasancewa akwai wanda daga sun koya mana makaranta tun firamare, wasu sun zama shugabanni na a ma'aikatar ilimi, wasu kuma mun yi aiki tare da su da yawa, kuma na biya su albashi lokacin da muke biyan albashi. Alhaƙiƙa wannan shi ke tabbatar mun yi zama na mutunci da mutunta tsakanina da ku. Me yasa da tara ku nan don in nemi alfarmarku? Wannan nauyi da muke neman ubangiji ya azamu, idan ya azamu na ba ni iyawa ni kadai. Shi yasa nake neman abokan arziki wanda suka san ciwon a matakin farko, shi ne malaman makaranta, ma'aikatan education a ƙaramin hukumar Jibiya. Tsawon shekara 20 da ne ba wata ɗaya an rufe asiri, mun ci abinci, mun taimaki juna, mun yi zumunci irin wanda aka saba a yi. To ga na zo wannan kujera da nake nema da ni da ku za a kalla a matakin farko. Ba za a kalli dan majalisar jiha da sun kawo ni ba, ba za a kalli dan majalisar tarayya ba dan ya kawo ni, ba za a kalli mai girma gona ba dan ya bani takara. Ku ne za ku kawo mani, ku zai su fanu, ku ne in kusa ta kwance za mu kama ni da ku don mu daure ta. Shi yasa muka neme ku don ku kawo mani. Ya za a yi kawo mani? Ta hanya kamar yadda na hidi muku, daga nan da yawa na raga irin su Audullahi, su Malai, Malal Audu da wasu malamai ga su nan, lokacin da ana matsa man muna adawa duk da su ake yi taransuwa. Sakataren ilimi na karamar hukumar Jibiya da Ta'awwalu Ishiye ya bayyana goyon bayansa ga Surajo Ado, inda ya bayyana yadda ya jajirce wajen yi wa al'umma hidima ta hanyar ilimi, ya kuma bayyana cewa ko da Surajo Ado bai nemi goyon bayansu ba, za su mara masa baya domin ci gaban al'umma. A majalisar dokokin jihar Katsina mai wakiltar karamar hukumar Jibiya Honorable Mustapha Yusuf ya yaba wa Surajo Ado a matsayin mutum mai gaskiya da rikon amana, ya kuma yi imanin cewa idan Surajo Ado ya zama shugaban karamar hukumar zai ciyar da al'umma gaba, musamman ta fuskar ilimi idan aka yi la'akari da matsayinsa na tsohon malami. Sakataren karamar hukumar Jibiya Malam Muhammad Lawal ya bayyana cewa kwarewar Surajo Ado a matsayinsa na tsohon malami ta sa ake ganin zai yi aiki tukuru domin bunƙasa harkar ilimi. Shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Jibiya Honorable Nasiru Al-Mustapha Danye ya buƙaci malamai da su zaɓi Surajo Ado, wanda jajirtacce ne da ke bayar da gudunmawa a fannin ilimi. Malam Bishir Muhammad Sani ya yaba da ƙoƙarin Surajo Ado na samar da tsaftataccen ruwan sha ga makarantu da ɗaukar nauyin karatun ɗalibai. Alhaji Bishir Kusa ya bayyana ƙwarin gwiwar Surajo Ado na bunƙasa harkokin ilimi a ƙaramar hukumar. Jagoran shugabannin malamai na makarantun firamare Malam Rabiu ya ba da tabbacin cewa Surajo Ado zai ciyar da ƙaramar hukumar Jibiya gaba domin zama ɗaya daga cikin manyan ƙananan hukumomin da suka shahara a duniya ta fuskar ci gaba. Babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Katsina kan waɗanda harin 'yan bindiga ya shafa da kuma 'yan gudun hijira Honorable Sa'idu Ibrahim Danja Kogunan Jibiya ya jaddada mahimmancin haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar APC domin samun nasara a zaɓe mai zuwa. Ya kuma jaddada cewa Surajo Ado shine ɗan takarar da ya dace ya ci zaɓe domin ya yi aiki tukuru domin ciyar da yankin gaba, kamar yadda gwamna Dikko Umar Radda na jihar Katsina ke yi.
Jaridar Hikaya ta ruwaito cewa taron ya samu halartar manyan masu ruwa da tsaki da suka hada da tawagar gidauniyar kogunan Jibiya da kansiloli da dai sauran masu ruwa da tsaki na karamar hukumar Jibiya. Yunkurin Surajo Ado na cuɗanya da masu ruwa da tsaki a harkar ilimi ya samu karɓuwa sosai, kuma aniyarsa ta bunƙasa ilimi ta bayyana a fili. Don haka ne magoya bayansa ke cewa taron ya nuna aniyar Surajo Ado na inganta ilimi kamar yadda ya bayyana a cikin ajandodinsa guda 5. Masu sharhi sun yi nuni da cewar yayin da zaben ƙananan hukumomi na 2025 ke gabatowa a jihar Katsina, yakin neman zaben Surajo Ado na ƙara zafafa, kamar yadda ya mayar da hankalinsa kan ilimi da ci gaban al'umma, ya kuma ja hankalin masu ruwa da tsaki, kuma ya bayyana cewa a shirye yake da ya yi aiki tukuru idan aka zaɓe shi. Daga jihar Katsina, Abdulrazak Ahmad Jibiya, Hikaya TV.